zai zo kuwa? To me ma zai kawo shi bayan baya farin ciki da ni? Wayannan kwa idanun nawa je kwana suke suna zubar da zafin hawaye mai kuna har sun ja akan ki biya. Ni wanda a zuba wa zuciyata tafashashen ruwan zafi sai ta fi mata sanyi akan jin irin waɗannan kalamai marasa daɗi daga gare ta. Ke cika tsafin da ke cikin zuciyata da ba za ka ce min haka ba Firdausi. Tsuntsaye? Tsaba? Duk a cikin zuciyarka? Tun da jini na da naka suka haɗu ban taɓa farin ciki daidai da na rana ɗaya ba. Ina ganin kawai jini na da naka ba su dace ba ne. Amma ba zan iya ba, kawai zan sake zuwa gidansu. Oke, kai? Ya kamata in duba jakana fa da Adamsy ya kawo, don na bar wanki a ciki. Assalamu alaikum, ahalaki da babu. Ya kuran da ba mu, ya ni'imar da ba mu santarta, ya zumar da ba mu nasarta, ya haka ta haka Adamsy. Wani wata irin sallama ce da ban taɓa jin irinta ba. Firdausi ne zaki mara? Wai kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da fahimta da yarda? Adamsy na rasa me yasa zuciyata take da kwan soyayyarka har zuwa yanzu. Allah ko? Lalle ko da kin zama mace ta farko da ta fara mai da mijinta dan Daudu. A'a, kawai dai baka fahimce ni bane. Baka gane me nake nufi ba. Tun da nake a duniya wata ɗaya mace ba ta amare na ba sai ke. Amma no, ba zan rama ba. Tsuntsaye na buƙatar fikafikai domin tashi sama. Kifi na buƙatar ruwa domin yayi rayuwa. Ni kuma zuciyata tana buƙatar ki domin inganta rayuwata. A'a, kawai dai ina so in daura ne saboda in samu comment. Ashe Firdausi ba a matsayin cikakken masoyi kika ɗauke ni ba. Kawai kin ɗauke ni ne a matsayin mai saki dariya. Kawai dai ina so ka zama dole na ne.